da abinci sai buɗewa ati an nace ka rayuwa sannan da ciki za a yi gamsarwa biyo ni ya baya biyo jerawa sai na zantarki ta kamata da kai na yi mai kunya saurayi na gari na ga kin zarce mata soyayya na aminta da ke ka yi zance na hankali ya jani karba nake ilimin sauka bani da sanni ne za mu je mu haye sauyi halin ka ya mun kana fada imani hannuwa na rike mato kusance ni dan Allah ki kalle ni mata kar ka guje ni duka sanarin wuya kar ka marrata ta ga mata da ke na yi mai kunya yin biya ta gare na ga ka zarce kayo a soyayya na aminta da kai zan cika zan jera zo kalle ni da idon ki ni gadan zinare zan miki inna aure ki nuna na yanki zan miki kyauta ke ban maki